Sirrin kwanciyar aure ga mata kashi na ɗaya yake ƴar uwata mai daraja in nesa kike ki matso kusa ki bone kunnuwanki ki bani a ransu domin kuwa ga wata sirri da zan baki na musamman wanda zai sa ki ji daɗin zamantakewa da ke da mijinki wato mu'amala irin ta jima'i a jima'ince. Kafin nan dai muna da buƙatar ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa sannan kuma ku yi share din wannan bidiyon domin sauran ƴan uwa mata su ma su amfana. Ina ƴar uwa ta kike sirrin kwanciyar dare bayan kun gama hira da ke da mijinki kuna kwance a kan shimfiɗarku. Da zaran kin tabbatar cewa mijinki ya gama cin abinci sannan kuma kun gama hira, idan kika ga yana dabo da shigowa ɗaki, yi maza ki tashi ki shiga bayi ki wanka. A lokacin da kika ji ya shiga ɗaki kuwa, sai ki ɗaura haɗin ƙaramin towel a saman ƙirjinki. A inda cinyoyinki kuwa suna nan a waje sai sheƙi suke. Bayan nan sai ki shigo ɗaki, idan shi ma yana son ya yi wanka sai ki je sai ya je ya yi. Ya fito ya same ki a shirye. Idan yana buƙatar yin wankan, za ku iya yin wankan tare sai ku fara daga toilet. Idan kuma ba a buƙatar hakan, sai ki bari sai kun shigo ɗaki. Shigowa ɗakin ku ke da wuya, sai ki cire towel ɗin. Sannan ki rungumo mijinki, ki tallafo shi, ki goga mai arzikin ƙirjinki a fuskar shi. Bayan nan sai ki gangaro ki sambace bakin shi, sannan ku fara wasanni waɗanda dai kuka sani. Kun saba ba sai na yi bayani a kai ba. Kada ki kuskura ki bari ya shige ki ba tare da kun gudanar da wasannin motsa sha'awa kun motso sha'awa. Ki tabbatar cewa gabanki ya jiƙe jaƙab ta yadda idan ya tashi tura kayan aikin shi a cikin magudanan daɗinki, za ki ji ya shige ne lumus. Sannan kuma shi ma zai ji daɗi a inda zai dinga kai kawo cikin annashuwa da jin daɗi ba tare da kin ji zafi ko kuma shi ma ya ji zafi ba. A wannan lokacin da kuke kan gado, sai ki ta shafa masa kai a yayin da kike masa raɗa a kunne, kina gaya masa romantic words masu tayar da sha'awa, masu motso da sha'awa, masu sa ruwa ya zazzago daga mara. A yayin da zaki gangaro ta bayansa ta gefen kunnensa, kina yi masa tafiyar tsutsa a hankali. Nan take zaki ji numfashin mai gida ya canja, ya juya, ya rikice, ya ki ɗume